annabune annabune annabi annabune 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 nafaina annabune jalabina sayyida lagina annabune usul rayuwata annabune annabune Rohi kabare kare
annabina kai kuma turkusa turkusa kai kuma turkusa mai da suwa mu kai mai salamun alaikum salamun alaikum salatu alaikum salamun alaikum ya wanda ka tashi komai salamun alaikum sarkin kan sayyidin mai salamun alaikum na ba ka da komai na kyara komai kai na gudu da komai ni kowa da komai su je da ishe mu komai ban san jikina ruhi gaba ɗaya ne ga annabina ko a so shi sai ko kar su so shi sai mu za mu so shi sannan kuma za mu bi shi ko za a yanka za a yanka ko za a yanka ko za a yanka ko za a yanka mu sai mun yo yawan shi sai kuma shi kare zai ya ba san su ba mu ai dan ba kamar shi sai kuma ba kalar shi yayi ko a bar shi ba ya ka kashi sai mu sai ba ai kamar ka ba kamar ka ba ai kamar ka ba ba za ai kamar ka ba ai kamar ka ba ba za ai kamar ka ba ai kamar ka ba ba za ai kamar ka ba ai kamar ka ba ba za ai kamar ka ba kamar ka ne yungura ai kamar ka ba kare ba ba ne na tattara ai kamar ka ba kudu da rika da kai jara mun san da ban san shi ba kamar ka ta wandara ai kamar ka ba har ba ka kirkira ai kamar ka ba lati buliyan tara kai wa ban dai da ba salatu ta hali kamar ka ba wa sahaba ban gani ai kamar ka ba saki umar wa ali farku ba ba so ku ba ai kamar ka ba ai kamar ka ba ai dole na durkusa ai kamar ka ba kan ce da gidan isa ai kamar ka ba gidan sayyida amina da abu da ya kuɗin sani da kuɗin ka ba hari ai kamar ka ba ya mahaiban lahiri ai kamar ka ba sun to miliyan ɗari buro ga wani akiri a cikin muhadima ai kamar ka ba idan na san kwantai da ma ai kamar ka ba dan sa'ayin zan ci ma idoni na bege shi ba na tuba na tuba shugaba ai kamar ka ba Ali ban da kamar ka ba ai kamar ka ba Ali ban da kamar ka ba ai kamar ka ba Ali ban da kamar ka ba ai kamar ka ba bi Allah be yo shi ba ai kamar ka ba ai ko ba be yo shi ba har ka ba ma mutan ka ba a kyau ban ga yana ka ai kamar ka ba mali na shi ajmal kalbi ada wa wa rasulullahi ajal al-ainaini kamilin dadi a can ban yana ka ba ai kamar ka ba ni karfi ban yana ka ba ai kamar ka ba a ilimi ba zai sanki da ba wato sai ya za a kai da kai ai kamar ka ba a karfi ban yana ka ba ai kamar ka ba wai sarki karfi karfin annabi Muhammadu tambayar sai da Ali za a yi za a biya da ba su sallai na zuwa Rasulullahi idan ya iya rinta ne ba za a iya kai ba laki ya iya kida mai baya kusa bai ka kusa bai Muhammadu Rasulullahi wala sun dawo bayan na miki karfi ban jiya na gaba ai kamar ka ba ya ilimi ko ilimi ba zai sai kai don wanka ba to sai a za a kai ya kai ai kamar ka ba Allah na ke ji da kai ai kamar ka ba ko Musa ya zuba kai ya ce ya ta shugaba ai kuma ya gaba ai kamar ka ba ai rijal ku zo mu je ai rijal ku zo mu je ai kamar ka ba zo mu je kai rijal ku zo mu je kamar ka ba ai ga annabi za mu je ai kamar ka ba ai ga annabi za mu je amma ba ga wani sa ba ka gare ka shugaba ai kamar ka ba kan gare ka gida kamar ka ba ni ka da ba ni ta gida ai kamar ka ba lam tangra jaddada a shafe mu da yan uba nabratin ya nabratin kin kare ai kamar ka ba ni na ba du barkane ai kamar ka ba ba dan sahaba ba ne annabi sarka saka ba ai wallahi Allah ya Allah Allah barsak ya Allah Allah annabi sak ya Allah Allah
da manzo Allah a ga gaban annabi alaihi salatu wassalam akwai mu aka manzo Allah suka abu ta samu mu aka annabi alaihi salatu wassalam da tun zamanin annabi suke wake kuma su ba su cewa ya ban ba kyau idan ka tambaye sa su sai ka samu mutum har ya mutu bai taba ganin manzo Allah ba amma a masu yaban manzo Allah ko wanda ya ga annabi ya fito da kuma sha'irin annabi Muhammadu ne kai da kake zama kana suka su baka taba ganin annabi ko so ba shi ya zo yana yaban annabi da kidan ya ga annabi kuma kai ka zo ka ce kauce ke kai da ka ci ko a shi Allah ne ko ce ma za ku lura su ka kuzuhu kuma yana wani san ku idan manzo Allah ya faɗa ku idan ya hadu ku to manzo Allah bai rabe ana ba ba wuta wuta da duk zamani da yazo idan ba da kidan ba za a shayi hankalin mutane ba shi ne dalilin shigowar kira cikin yawan manzo ba wani abu bane ba ai akwai asiri marasa kida me yasa ba su ai ba kidan ba ke su ba a'a ya bai ba su in har kidan da ake su ga akwai asiri marasa kida me yasa ba su ko kuma a'a su masu cewa ya ban manzo Allah da kidan ne bai da me yasa su zuciya ya ba annabi ba kida Allah bai ba annabi ba sai wai daga Allah ku kina su duk Qur'ani ya ba annabi Muhammad ne tun da kuma har hadisi fa wallahi lazi dike ba annabi Muhammad ne hajja gaba Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah ashhadu anna muhammadur rasulullah kai tuntuni yanzu burbi da kauye tuntuni yanzu burbi da kauye kai tuntuni yanzu kauye ya waye kai tuntuni wani sai babu kauye sai tuntuni zuciyar mu ta soye kai ko a so ko kara so mu kai ko a ji mu ko kara ji mu kai ko a ji mu ko kara ji mu kai ko a bar mu ko kara bar mu kuma annabi san muke shanu kuma annabi san muke shanu gadarin ka annabi baba abin da zai rike shi ne warka sai ta zo baba abin da wata tsira baba abin da zai rike shi ne warka sai ta zo baba abin da mun so ba zan tsaya dan a gare ka annabi